za ta so ni nima idan Allah duk daban da komai. Ina talani bai lungu-lungu da sakunan gari, hannuna dauke da koko ina ta zaga gari. Ba wai barar abinci nake ba, na shafura da sukari, abokiyar zama nake nema ko zan yi kaddare. Su ne cika zuciya na rasa inda zana ajiye, maza ta zo ta ban ragamar da na ja gabar tana biye. Ni wani bata raina da rayuwa ta sa kai, amma ta so ni nima idan Allah zo cikar ta sa ka komai. Ina da ilimin bautawa Allah sallah salati, sannan idan masoya ta taifi shi zana mai tabaiti. Kuma zaki ce sau ɗaya sau biyu sau uku a jere saiti, duk ran da rabi ya bayar mace in ya harami salati. Wadda ta so ni zan so ta har iyayenta babu bambam, zana kula da ita da ƙarfi na zan rike ta kamkam. Sannan kiyaye dokoki bancin haƙi da ki samsam, ki buri na so ni dan Allah idan ban da komai. Ni ba dare nake nema ba, kawai ta zama ta gari. Na so samu na san mai tsafta sannan mai yawon zikiri, na samu wanda kodin yaya na gaba na fahari. Yan mace ta gari ita ce nutsuwar da kal'amari. Wai yanzu zamani ya kai bayan ta taka sai ka kai, indai an samu ina bukata a duk daban da komai. Monkey Mix.